Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, a karo na biyu dai an samu wani matashi wanda aka ce ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare kuma Allah ya kare mu da aikata muggan laifuka. Indai waɗannan abubuwa za su ci gaba da faruwa, ai masifa za ta yi ta faruwa a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Barka da zuwa tashar nan tamu ta Arewa Top Hausa TV. Ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryen mu game da sabbin bidiyoyi da ma wasu da dama a wannan channel ta Arewa Top Hausa TV, wadda a koda yaushe take ƙoƙarin kawo muku bidiyoyi game da sabbi na labarai da ɗumuɗumin su a wannan tasha. Mun gode da yadda kuke ƙoƙarin kasancewa da mu, mu ci gaba da haɗuwa da ku a cikin wannan channel tamu. To kamar dai da aka faɗa, wani ɗan bijilan wanda bamu san kowa ne ba ya fito ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan kes ba a daɗe da kashe shi ba kenan, na Deborah Samuel, wadda ta yi zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a karo na biyu wannan abin ya ƙara faruwa, babu abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ya kamata a ringa ɗaukan mataki, wanda duk wanda zai wannan abu ya zamo masa izina, kamar matakin da aka ɗauka akan Deborah Samuel. Ya sha jinin mutane da yawa wanda suke ƙoƙarin aikata wannan abu. Ku ci gaba da kasancewa da mu inda mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu tushe da asali, kuma ku ci gaba da danna subscribe da alamar liking akan bidiyoyin mu. Mun gode masu sauraron mu.